ba sai mana rake mana. Kai dalla mugun dan mola ne ko sisi ban da ita. A to ai dan ina da wata shirin anan. Kaga sai a dan rage da ita. Amma kai cikakken dan mako ne, kudin ne sai ka sa anan. To ba gwara ma ni ba, kai kuma ba. Duk ba wannan ba, ka bada kawai a bamu. To ya me rake a duba mana ta 20 mana, kaga dai mu biyu ne. Ta 20? To ai ba rake 20, yadda rake ta yi tsada kai yasa. Ai ba rake 20. Aya kai ka duba mana mana. Ni ba ran tsawon wannan ba. To ni ma ba ran dan yi sabalan din wannan ba. Kai ya za ku dauka mun rake 100 ku ce wai ku bani naira 20. 100 ce fa wannan fa. Ya kai ne. Mu fa naira 20 gare in zaka ansa kawai ka ansa ba in kuma zaka ansa ba kawai ka sa Allah ya sa. To mu Allah ya sa dai a goge wata a rubuta wata. Aba malam ka dinga jin tsoron Allah mana. Wa ni ai ba space. Baba raken nan da zaki fa. Aya to kai sha ta Allah ya sai Allah ba za ki gani. Baba da Allah rabu da wannan da Allah. Kwana bi fa garin nan fa ana zafi fa. Zafin da aka yi jiya ai abin ya mugun ban mamaki fa. Allah malamai kun zo kun dame ni. Yawwa da Allah ni dan ma matsa mu. Baba ko wani kauye kusa da garin mu. Din rikici a cikin garin nan. Ga rakenan kawai abun banza sai dai ka diba ka sha ina faɗa ma. Sai mana baba akwai kauyen da zaman rake yanzu bai wuce naira 50 ba. Ya ake yin rake ne ma. Sai ganta ta zo ba ƙasa a cikin ta. To kai na baka sai da ake yin rake ba? To ita rake ka san shi jaki idan ya sha siga toshe ko ina yake. Idan ya toshe ko ina ya sha wahala ya kasa numfashi to sai ga dogon kashi shine rake.